fadama bai gyara dan gari ko bako ina riga da na samu batun mace muradin raina batun masanki ya shiga kalbi fulawar so na baki ki karbi na durkuso da gwiwoyi na ki bani sansar kauna ganin kike tsakanin nishadi sanadi na ta faman kaudi zakin zuma ya zarta madi na zo a ce ki gane nufina watan ki ban saka ta raina ki ce jinin jiki mai suna batun mai kin zamo ta daya ki ce sarauniya zo zauna jirgin masoyayen shillawa ta ka a hankali daitawa zafi na soya zarta wuta min san za ya gane nufina alkawari da ke muka kula idanu ke suke san kalla ba za na daina kewa ba sai na gane ki nan gefe na kamar ki ban gano ba za na saki kuka ba masoyiya amince da ni masoyiya amince da ni komai wuya akwai lokaci daɗi yana a hanyar zuwa na baki zuciya tuntuni ki bani taki garki nawa aminci ke sakawa zargi ne kau a san ki ban faduwa ke guda ta mugadar dubu kika ne farin cikin rayuwa batun make kadai na sani batun make kadai na sani masoyi bai gudun masoyi a zuci sanki na adana idan marar kulawa da sanki komai wuya sai na dangana zance idan na ce za na yi sunan kishi na kan bayyana zan so a ce ki ban izini na azo gidan ku ayi magana manya su zo domin aitini auren ki za a daura da ni mahasadan mu sai dai gani daga nesa mun wuce min ya gaba ko bayan babu ke wata mace garan ba za ta rude ni ba da na zaman da ke kin zamani mai raba mi yanzu ban gan shi ba farin cikin ki shine na fi so ba damuni da in yi shi ba akan kina zamo jarumi ta maki sai idan babu ni komai ana kasawa a siya so ya wuce gaban haka ma wajen shigarsa baya bidar izini bare ya ma sallama idan ka mai ruko dan kadan ya saka kai ta faman zuma suna ki zuciya a daban ki bani magani Fatima a bage na san ki zan kokari ya zaman ne dai a ce bayini tafi na san ki ya so ki zuciya riga da yayi sansani ina ta saka zance a cikin raina ki zo ki ban magani komai da lokacin sa na faɗa maka zan mutum mai lamuni na gaddari da ke Fatima gobe na yi gunka sarki gwani iso ya zam jarabta a gare ka ilahu zai yi magani na bincika duka mata kamar ki ban gano ta ba da ni da ke mun fice a sahun so mi shige gaba na bayyana miki sirri na ban boye miki ba aure na da ke Fatima za a yi ne a nan gaba soyayyata da ke har abada tunda zuciya ta kinyo gini abinda na faɗa akan ki hakan ne gimbiya wani bai bidar ya gama a tare kyale shi dan siya kete kadai na bawo masauki a cikin zuciya birnin masoya ni sarki ne ke ko sarauniya mutum ya taɓa ki a gabana aiko zai gani na sallama miki kaina don yardar da nai da ke a zuciya na aje ki zakin so ya wuce rage kaso a so ka shi ne so kamance kayo sake idan dare dan rabu wata rana za a bani ke abin da ke a cikin raina duka shi na bayyana